An ce ka ce. Asali da zaman zauren majalisar dattijan Najeriya ke tabbatar da ƙarin karɓar muradi na kirkiran jihohi guda 55 da ƙananan komi 278. Majalisar dattijan na dai take tabbatar da cewa za ta yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da cikin gaggawa an yi garan bawulo kundin tsarin mulkin ƙasan da kuma tattauna batutuwan da suka shafi muradin al'umma na hakika. Ana ci gaba da ganin hadarin harigidan hargitsewar jam'iyyar PDP a tare Najeriya da aka yi wata tawaga ta gaggayan jam'iyyar PDP daga arewa maso yammacin Najeriya da tabbatar da duniya cewa ittifaƙin tsayar ɗan takara da wasu gwamnoni suke daga arewacin Najeriya haramun ne. Yayin da wasu rahotanni ke cewa ana ci gaba da kunna wutar ganin an haramta wa Jonathan maganar takarar shugaban ƙasa. Ko da an ga ministan babban birnin tare Abuja an yaso muke na gaya wa duniya cewa shi da ma Jonathan din bai taba gaya mai zai takarar ba. Yana cewa da zaran ya gaya mai kuma zai gaya mai gaskiya. Asalin da shari'ar da ake gudanarwa ga Nnamdi Kanu hange shi yana tabbatar da cewa kare kan shi zai yi kuma zai ba da shaidu. A Juma'atu babbar ranar nan ya yi ta'allikin mutanen da ya ce za su zo su ba da shaida a maimakon shi daga ƙasar Habasha da Amurka. Sai dai maganan gangamin jam'iyyar PDP ne dai hangon ya sauke na tabbatar da cewa gwamnonin jam'iyyar PDP fa sun rakabe ne. Sun dawaye ni su kawai suke ruwa da makarbiya akan fafutukan guda da gangamin da kashe-kashe da ya matar da PDP za su yi. Da alamu da raɗe-raɗin juyin mulkin da aka jingina wa wasu sojojin Najeriya da aka kama na neman ƙara tabbata biyo bayan sanar da sabule rankata kafatanin hafsoshin tsaron tare Najeriya da Tinubu a wannan rana ta Juma'a da haɗa naɗa wasu sababbin da ya ce kuma aiki ya fara nan take. Ko da yake kuma ita majalisar tarayyar Najeriya ga wa duniya take cewa lokaci yayi na sabunta wasu sassa na dokar hukumar nan ta EFCC domin dokar da ake amfani da ita tana tilasta shugaban ne aikin da shugaban kasa ya dora shi. A gefe guda kuma kasuwar mai ce ta wani irin juyin da aka ga farashin man da ake shigo da shi daga ketare yanzu ya ɗara farashin matatan man Dangote saukin da ake ganin za a samu wani sauyi sabo. Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin an ce kacan wannan rana. Wanda ni Alisa Mbego tare da Isa Lawli Kare ne zamu gabatar da shirin. Ayi sa aro lafiya. Masaro assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na an ce kaci. Shirin Juma'atu babbar rana na 4,737 tuntun. Taron kungiyar gwamnonin Najeriya da ya gudana ya hange da gwamnan suka yi ta'aliki da ma dai tabbatar da matsayinsu kan matsalolin tsaro da ke faruwa a ƙasar nan. Da cewa gwamnan da ya rida tsaro cike tare kasar da ya kamata su ƙara dukkanin maiwa wurin ci gaba da bincike da kunkwaɗar bayanai na sirri domin dakile matsalolin tsaron wannan ƙasa. A cewan ƙungiyar gwamnonin dai babu waɗanda ya kamata a ce suna gaba-gaba wurin alhakin tattara dukkanin bayanai na sirri kan tsaro ilarin da tsaro cike tare ƙasar. Da yin wannan aiki tukurfa zai ƙara tamawa wurin dakile da yawan matsalolin tsaron da ka iya faruwa a wannan ƙasa. Daga shirin shiga zaɓe a jihar Anambra na gwamna a watan Nuwamban nan kuwa hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasa ce. Tabila tana tabbatar da cewa maganar gudanar da zaɓe na gwaji fa za ta tabbatar da shi a 'yan kwanakin nan domin al'umma musamman a jihar Anambra da za su gudanar da zaɓen. Su ƙara sani irin tsare-tsare da za su zo a zaɓen kuma a tabbatar da gyaran matsalolin da ka iya faruwa a lokacin zaɓen na gwamna a jihar Anambra. Sai dai hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta ƙasan ta ce ta yi dukkanin shiri na tabbatar da zaben nan na gwaji domin ta da fara tantance masu kada ƙuri'an da za a duba na'urori da za a amfani da su a zaben domin tabbatar da cewa ba su kawo tasgaro a lokacin zaben ba. Tuni ma dai su ƙungiyar gwamnoni ke ci gaba da ta'alikin tabbatar da cewa dai dole za su yi dukkanin maiwa wurin fitar da tsarin da zai tabbatar da garcewa an ware ma mata wasu kujeru. Waɗanda za a rinka sahale musu waɗannan kujerun suna hawa kansu a matsayin su na mata a wannan ƙasa. Ƙungiyar gwamnan da ita ce za ta ƙirƙiri wani ƙuduri
wanda wannan kudin dai zai taimaka da bangaren majalisa da bangaren zartarwa za su yi gwamemeniyar tunani. Da ƙarshen kashe dai za su samar da yanayin da zai kai ga wasu kujeru da daman gaske an ware su ɗin gurungum domin mata ne. Su ma dai su shiga dama da su al'amuran da ya shafi shugabanci da ma dai jagorancin wannan ƙasa. Shi kuwa can a gefe guda ɗaya daga cikin tsafin jagorori na ƙungiyar taratsi aikin Niger Delta Tumfola da Deble na tabbatarwa da karibin tsohon shugaban ƙasa Jonathan cewa idan ma dai ana yi maka ingiza mai kantu cewa ka taka takare neman shugabancin ƙasa a 2027 ga shawara kira ka tsallake daga maganar takarar neman shugabancin ƙasar nan a 2027 domin da cewa Tamfolan dai ina ganin a shawarce bai kamata a ce ka fito neman takaran ba domin dai takaran ba zai haifar da ɗa mai ido ba kamata ya yi kamar baya wa shugaba Bola Ahmad Tinubu wurin ganin ya dawo akan madafi iko a karo na biyu. Dama dai tuni rahotanni kenan da cewa ana ci gaba da mika kokon bara wa tsohon shugaban kasa ta cewa ya ajiye duk muradi da yake da shi da taka takarar neman shugabancin kasar na a 2027 domin hakan ba fa zai haifar da ɗa mai ido ba gare shi a siyasancen da ake ganin cewa ya bar siyasa da ƙanshin ɗan goma kuma a mutunce a shekarar 2015 da ƙara kwalmaɗo shi cikin siyasan ka iya rage karsashin mutunci da yake da shi a tsakankanin al'ummar wannan ƙasa. Ta kuwa a gefe guda kuliya manta sabon da ta bada beli na Omoyele Sowore ne da rahotanni ke da cewa fito shi daga kotu dai wasu jami'an sanda sun ƙara ram da shi. Bisa wasu zarge-zargen da sanda tare ƙasan za ta yi ta'alikin su a nan gaba. An dai sha turka kafin jefa shi a mota. Amma daga bisani dai jami'an 'yan sandan sun jefa shi a motar da suka bar harabar kotun da aka ba da belin shi. Sai da kuma gefe guda irin daga karen da aka shugabannin jam'iyyar SDP a tare Najeriya sun yi na sabule shugaban jam'iyyar da wasu gaggan jam'iyyar tare Najeriya bisa zargin zabga-zagon ƙasa ne ya samu goyon baya daga shugabannin jam'iyyar SDP na jihohin Najeriya. Da aka ga shugaban kungiyar shugabannin jam'iyyar SDP na jihohi kuma shugaban jam'iyyar SDP na jihar Iko, Mr. Femi Olani yana sanar da duniya wannan rana ta Juma'a cewa shugabannin jam'iyyar SDP na jihohin tarayyar Najeriya su ma sun amince da matakin da shugabancin jam'iyyar SDP na tarayyar Najeriya ya dauka na korar shugaban jam'iyyar SDP a tarayyar Najeriya Alhaji Shehu Gabam da wasu shugabannin jam'iyyar SDP suka ce dama dai sun da suna neman wannan maslaha na sabule shugaban da suka ce a gaskiya yana jika musu aiki a wannan ƙasa. A Najeriya da ya goshi wa gabanin jam'iyyar SDP na jihohi sun gamgame suna tunkuɗe gaban a matsayin shugaban jam'iyyar SDP a tarayyar ƙasar nan da suka ce ba su muradi. Haka cewa yadda dariya ya ce ita ma SDP ta shiga rikitan nan kenan. Alamu dai duk yana nunawa jigajigan jam'iyyar adawar Najeriyawa sun riga sun shiga wannan sabga ta kaci baka ci ba kaci. Ƙarshe kuma shi zai ba su matsala suna ji suna gani tsare-tsaren da suke da shi kan zaben 2027 wuce sai tarihi. Domin dai babu yadda za a ce ana da fara kururuwar zaɓe a ce shugaban jam'iyya awar ta kai. Yanzu magana ce da za ta koma gaban kuliya can za a ci gaba da ta taɓurza. A iya shekara 4 ma ba a kammala wa shari'a ba. Amma ko ba ne da ɗan Najeriya ya ce mai mura shi ke da majina. Mai ɗaki shi ya san inda ruwa yake zuba mar. Bari mu yi gumsu jagorin SDP a jihohi su suka san wani zunubi ya kattaba musu. Tunda suka ce wai kuwa sai a bi su da ido. Daga gargazar jam'iyyar PDP a cikin gidan da take ta cikukuyar cunar juna sa'o'i kaɗan da wasu gwamnoni da gaggan jam'iyyar sun tattara taron tabbatar da duniya cewa a arewacin Najeriya kawai an amince arewa maso yammacin Najeriya za a hankaɗa shugabancin jam'iyyar PDP. Kuma tsohon minista tsohuwar gwamnatin Jonathan Kabir Tanimu Turaki za a tura wa takarar shugabancin jam'iyyar PDP. Da aka ji gwamnan jihar Adamawa Ahmadu Fintiri ya fito yana tabbatar da duniya cewa arewa ne suka yi ittifaki cewa Turaki kawai za a tura wa takarar shugabancin jam'iyyar PDP daga arewa. Sai kuma ga gaggan jam'iyyar sun ƙara tattara wani taro daga arewacin Najeriya da suka ce wannan matsaya ta wasu daga cikin gwamnoni karkashin jagorancin gwamnan jihar Adamawa magana ce ta shishigin da ba a tattauna ta a cikin jam'iyyar PDP ba. Har ma an ji gaggan jam'iyyar da suka tattara suka taru don tabbatar da duniya ta su sabuwar matsayar. Na gaya wa duniya cewa za su fito fili don gaya wa duniya wanda suke so ya tsaya takarar shugaban kasa na jam'iyyar PDP a wannan kasa. Sakataren tsare-tsare na jam'iyyar PDP a tarayyar Najeriya Alhaji Umar Bature dai shi ya turo wannan sanarwa. Yana mai gaya wa duniya cewa dukkanin gaggan da kuke gani nan tare da mu daga arewacin Najeriya 'ya'yan jam'iyyar PDP ne na halas kuma sun san babu wani lokaci da aka zauna aka yanke shawara
a turawa tiraki takarar shugaba. A saboda haka muna gaya muku cewa mun shirya za mu zauna da shugabannin jam'iyyar PDP har ma da gwamnan jihar Zamfara. Kuma daga nan ne za mu sanar da duniya shin wa ya kamata ne a turawa takarar shugaban kasa ba wanda aka jajibo aka jefa mana ba ta da an taka shawara ba. Wannan ta tabirzar ta ɗiye juna kuma na zuwa ne a da lokacin da aka ga tsohon gwamnan jihar Rivers kuma ministan babban birnin tare Abuja Nyesom Wike da ke cikin gwamnatin jam'iyyar APC amma na ci gaba da kirarin cewa shi dan jam'iyyar PDP ne. Na gaya wa duniya cewa da zaran gwamnoni suka yi gangancin ganin sun goce daga tsarin da yake cewa abi to shikenan za su taka tarkon tunkuɗe jam'iyyar PDP da ya ce za ta mutu murus. Har ma an jin Nyesom Wike na cewa duk wani ganganci na ganin an goce gefe ba ta da an yi tafiya da shi ba zai iya sanadin sumbulewar jam'iyyar PDP ta mutu murus ta zama tarihi a Najeriya. Da ya ce maganar takarar shugaban kasa Jonathan da ake ta jefa wa 'yan Najeriya shi ma labari yake ji har yanzu dai shi tsohon shugaban kasa Jonathan bai gaya mai ba sai da kuma an hangi Nyesom Wike na gaya wa duniya cewa da zaran Goodluck Jonathan ya jaddada mai cewa yana sha'awar ganin ya taka takarar shugaban kasa to lallai shi ma zai tabbatar wa Jonathan din zai gaya mai gaskiya domin maganar taka takarar kuma tana iya kawo abubuwan da ya ce wannan wani abu ne da zan jira Jonathan ya jefo maganar taka takarar tukuna kafin in ba shawara ta gaskiya. Tuni ma dai wata majiya ta ce 'yan yankin kabilar Ijo din da shi Jonathan ya fito sun fara gaya Jonathan din gaskiya ya kamata ya hakura da duk wani yunkuri na taka takarar shugaban kasa domin 'yan kabilar Ijo da wasu 'yan kudancin Najeriya sun riga sun yi tufaki kawai Tinubu za su tunkuɗa wa ƙuri'a a ranar zaɓe. Wata majiya daga PDP ta ce da yawan gaggan jam'iyyar PDP ba sa son maganar taka takarar shugaban kasa ta Goodluck Jonathan saboda suna ganin ɗan kudancin Najeriya ne zai taka takarar shugaban kasa a wata jam'iyya kuma so suke kawai kudu ta rike wannan kujera saboda ka ba sa so Jonathan din ya taka takara. Har ma an ce tsohon ɗan taratsin yankin Niger Delta nan da ke tare dukkanin bututumin da aka ba shi kwangila tun a gwamnatin ta gabata wato Chief Government Epimopolan da aka sai da Tompolo ya ja wata tawaga zuwa gidan Jonathan da ya jaddada wa Jonathan cewa a gaskiya su kam sun riga sun ɗau seti Tinubu za su tura wa ƙuri'a saboda ka bai kamata Jonathan din ya taka takara ba. To sai dai daga can zauren majalisar dattijan Najeriya da ake ci gaba da kai kawo na yunkurin garan bawul wa kundin tsarin mulkin Najeriya da canza wasu sadarori shi. Dr. Nike da cewa majalisar dattijan ta na ƙara tabbatar da cewa dukkanin wani bukatu da yake da fifiko a idanun al'umma za ta tabbatar da marmatso da shi da tabbatar da ta kuga shi cikin dukkanin bukatu cikin dukkanin abin da za ta yi gyara a kansa a kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Mataimakin shugaban majalisar dattijai da mataimakin kakakin majalisar wakilai Benjamin Kalu su suke shugabantan kwamitin kwaskwaso kundin tsarin mulkin ƙasan kuma tuni ma dai suka bala suna tabbatar da ƙarin tawagan yunkuri na ƙirƙirar jihohi muradi har guda 55 da ƙananan hukumi 278 waɗannan jimilla dai suna nan na murada a ba su daman ƙirƙirar jihohin. Amma dai majalisa za ta yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da cewa ta yi adalci wurin tantance wannan muradi. Akwai dai tsare-tsare da ka'idoji na yunkurin kirkirar jiha. Da ƙarshe-ƙarshe dai waɗannan ka'idoji za mu tabbatar da cewa dukkanin wani yanki da ke buƙatan kirkirar jiha ya cika waɗannan sharuɗa. Domin dai su ne kawai za su iya ba da dama muradi ya zamo ya cika na kirkirar jiha a wannan ƙasa. To sai da kuma gefe guda maganar hawa da saukar farashin man da ake ta gamza karo da ita a Najeriya ce ta zo da wani sabon salo a cikin wannan wata da muke ciki. Inda karan farko aka ga farashin man da aka sauke daga ƙetare bayan an biya dukkanin kuɗaɗe zuwa Najeriya. Ya sauka ƙasa da farashin da matata mai ta Dangoten da ke aiki a cikin gida take bai wa 'yan Najeriya man a wannan ƙasa. Ya zuwa yanzu dai biyo bayan ƙara ɗaga farashin man da aka yi a kan barazanar yajin aiki na ƙungiyar Pengasan a Najeriya. Ya sa kamfanin matata mai na Dangote ya ɗaga farashin mai har zuwa naira 877 kun da yake saiwa masu saiwa. Amma yanzu sai gashi man bayan an siyo shi a ƙetare da kuɗin komai da komai ya sauka a Najeriya kan naira 839. Da wannan kuma yana cewa yanzu an samu tazara ta kusan naira 40 a kowace lita tsakanin Dangoten da ke samar da man a nan cikin gida Najeriya da kuma masu shigo da man daga ƙetaren da ake ganin wannan kuma zai sauya tsarin kasuwa. Tuni ma an ji ƙungiyar masu gidajen mai masu zaman kansu ta Ifman na gaya wa duniya cewa ita fa sauki take bi saboda haka tunda dai wanda suka shigo da man sun zo da farashi mai sauki yanzu za su ga kasuwa daga gurin masu gidajen mai masu zaman kansu domin tabbatar da an sayo da 'yan Najeriya farashin mai sauki. Shugaban kungiyar Chinedu Okadiki ne ya tabbatar da 'yan Najeriya cewa wannan sauyin sauki na saukar mai a Najeriya zai taimaka matuƙa ta yadda masu gidajen mai za su sai man cikin sauki.
su kai shi gidan mai cikin sauki su sayar 'yan Najeriya cikin sauki. Yana mai cewa wannan kuma dama shine abin da ake nema a kasuwa na iya kuɗinka iya shagalinka. Kawai duk inda ka gaya maka sauki nan za ka siya. Yana mai cewa irin wannan yanayin idan dai ba Dangoten shi ma ya sauke farashin shi ba to zai sha mamaki ne kawai a kasuwa. Mamakin kuma shine 'yan majalisa suke nema su baiwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu game da hukumar nan ta tattare masu taɗe kuɗin Najeriya ta EFCC. Ya masaukilan tare Najeriya suka ce kwaskwarima kawai suke so su yi har ma kudurin kwaskwarima ya shanye karatu na biyu na ganin an bada cikakken yancin gashin kai ga hukumar EFCC ta yadda shugaban kasa idan ya gama komai wajen gan an zaɓi shugaban hukumar to bai da dalili ko ƙarfi ko iko na tuge shugaban a duk lokacin da ya ga dama. Dan majalisar wakilan tare Najeriya daga jihar Plateau Honorable Yusuf Gadi shi ya kai wannan kuduri cikin zaman zauren masa da masa ta tattake guri har ma an ga kudirin ya shanye karatu na biyu da ya ce ai wannan doka ta hukumar EFCC ta riga ta yi kwantai tsohon tsari ne kuma dole ne a tsatsafo da sabon tsari domin ana gani kowa kuma na gani yadda ake musgunawa shugabannin hukumar EFCC suna cikin aiki a tuge su ko kuma a zare musu ido da barazana. Amma kwaskwarimar kundin tsarin za ta kawo tsarin da zaran aka kawo sabon shugaban hukumar ta EFCC to shugaban kasa ba shi da iko na tuge shi har sai ya samu amincewa ta kashi 2 cikin 3 na 'yan masokilan tare Najeriya da masarjan tare Najeriya sun rattaba hannu tukuna kafin a tuge shugaban da dole sai an duba idan ya yi laifin da ya cancanci a tuge shi. Sabanin yanzu kawai da koda yaushe shugaban kasa ya ga dama zai sanar da ya tuge shi sai dai kuma koda wannan kudiri ya samu tsallakewa to akwai wani aikin a bangaren hafsoshin tsaron tare Najeriya da shugaban kasan ka iya tuge su ba tare da ya sanar da kowa ba kamar dai da aka wayi gari kawai da sanarwar shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na tuge dukkanin hafsoshin tsaron tare Najeriya tare da mai gurbin sun da wasu ke jingina shi da raɗaɗin da aka dinga yadawa na yunkurin tsige shugaban kasa. Dama dai jam'iyyar haɗaka ta ADC ta daga karen gaya wa da shugaban kasa cewa tunda labarin nan yana ta yawo shi yasa aka kame wasu manyan sojojin Najeriya ya kamata fada shugaban kasar ta bayani amma shugaban kasa ko fada shi bata ce ta tafi a sauki akan wannan yunkuri ba sama da mako guda sai kawai gashi a wannan rana ta Juma'a shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu na sanar da duniya cewa ya sabule ranka ta kafatanin hafsoshin tsaron tare Najeriya ya kuma makala sabbin da aka ji janar Olufemi Oluyede ya maye gurbin janar Christopher Musa a matsayin hafsoshin tsaron tare Najeriya baki daya. Manjo janar Shaibu shine yanzu sabon hafsoshin mayakan kasan tare Najeriya yayin da Air Vice Marshal SK Aneke zai zama sabon hafsoshin mayakan saman wannan kasa. Shi kuma Rear Admiral I Abbas shine zai samu sabon mukamin hafsoshin mayakan ruwan wannan kasa yayin da dukkanin sauran masu mukamin kuma aka sallame su ana masu cewa su je gida an gode da aikin da suka yi a baya. Wannan sanarwa ta zo da dama da bazata saboda babu wani mafarki game da wannan batu musamman ganin yadda Christopher Musa ya fito ya jaddada wa duniya cewa ƙarya ce tsabar tsantsagwaranta yunkurin da aka ce an yi na Najeriya da ya dinga gaya wa duniya cewa su kam sun fi yarda da demokradiyya kuma ba za su yarda a juyin mulki a Najeriya ba sai kuma gashi babu wata alama ko sanarwa ko wani abu da ke nuna cewa akwai barazana a ƙarƙashin ƙasa kawai fada shugaban ƙasar na sanar da shimfiɗe dukkanin hafsoshin tsaron baki ɗaya. To sai dai a gefe guda can daga shari'a nan ta Nnamdi Kanu da ake ci gaba da ka ci gaban kuliya har ma yana haƙura cewa shi zai kare kanshi kuma tun ma dai ya wartaki lauyan shi ne rautani kan da cewa ya fara ta'aliki na tattaro mutanen da ya ce za su yi mishi shaida gaban kuliya har ma dai a ce wasu cikin waɗanda za su yi mishi shaida gaban kuliyar akwai al'umma na ƙasar Habasha da wasu al'ummar ƙasar Kenya da ma dai wasu 'yan Amurka. Nnamdi Kanu da ya ce zai girke su ɗaya bayan ɗaya gaban kuliya. Da ƙarshen kashe dai yana da yaƙinin za su tsibe kalaman da zai tabbatar da ganin cewa an wanke shi gaban kuliyar da zai ci gaba da kai kawon shi a Najeriya. Daga maganar kai harin da rautani kenan cewa dai an yi shi da jirgimar matuki a yakin mafambare barin barna ne dai gwamna Babagana Umar Zulum ya bulla. Yana karasa cewa abin takaici ne dai wannan domin dai an samu rahoto da wuri daga jami'an tsaro cewa akwai wannan hari amma kiri da mu zuwa kai saken da wannan hari ya gudanar da a cewa dai dole sai mun yi dukkanin maiwa na ƙara tsarin tsare iyakokin Najeriya da kasashen ƙetare domin dai akwai yunkuri na cin amana da madai ha'inci wurin irin hare-hare da ake ci gaba da kai wa al'ummar mu. A cewa Babagana Umar Zulum dai ba lokaci ne na ɗaura wa juna laifi ba amma dai lokaci da ya kamata a ce mun kare haɗe kai domin tunkaran matsalolin nan bai ɗaya da
ma dai dakile dukkanin wani kuri da muke ganin cewa zai kawo matsala a tsarin tabbatar da tsaro wa al'ummar mu. Kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke bikin aka madafi ko ne kamata sun ci waɗanda musu da kwanakin da su ya kama madafi ko. Musu waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Juma'a ta babbar ranar kwanakin su dawo 593 kacakal. A yi ban kwana da kujerin idan ma dai da za a zuba gaman katari babu kiran ku da gida ba tsigo su da kan madafi ko ba. Mutuwa ba ta zo ta gabar ran sanda ke faɗaɗa akan madafi ikon ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali Samfan Bego ɗauki aikakken rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana. A huwanku dai hauro biyawa ɗiyan agyamurin ƙibiribiri marƙurdawa na hauro biya sun bazo tawu wa azurwa da volanta da bayan RPC ta yi saɓan lila dan na mandu mai kunu. Amma RPC ta take hwaihwai da kwata ake sai an ga ƙarshahu. A dai ci gaba da hankaɗa bojuwan a ƙarshahu za a ga madin leɓa da mai dillama. Azurwa da volanta na baya yi tsamo na mulakawun hauro biya a gursojin ran mazuka sun kuto kowa zai ji a jika yi daɗa. Wasalam ku huta lafiya. Ƙarshen aikakken rubutacce wasiƙan Malam ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru Yakubun birni da kan shirye shirin na an ce kace. Ta kuma ba alamin da Mustapha. Isa Lawal Ikara. Ali Samun Bego ki fatan za a tama domin jin mu ɗauki wani sabon shirin na An ce